Assalamu alaikum. Hi guys, ina muku barka da wannan lokacin sannan ina muku maraba da zuwa wannan course ɗin namu mai albarka. So a cikin wannan course ne za mu koyar da ku beginner to crypto currency full course, duk wani abu da mutum ya kamata a ce ya yi understanding a wannan space ɗin kafin ya shigo wannan harka ta crypto ta trading na futures da spot. Insha Allah a cikin wannan course ɗin za ka tayar da shi. But kafin mu fara shiga cikin wannan course ɗin ko kuma kafin mu fara yin lectures, ina da ɗan shawara da zan ba mu duk wanda ke kallon wannan bidiyon namu. Kuma sannan akwai abin da ya kamata a ce like kun sa shi a cikin zuciyanku, wanda tun kafin a ce ka yi understanding ɗin me a ce like misali ka fara sa wannan abu a cikin zuciyanka shine. So duk wanda zai zo, duk wani mentor yanzu a duniya da zai zo ya ce maka cewa in ka sai wannan course ɗin nashi, ai duk wani abu da yake ne buƙata ka sani a crypto space akwai shi, ƙarya yake yi. Babu wanda zai ce zai koya maka crypto from A to Z, babu shi. Sai dai kawai mutum zai ce zai koya maka like duk wani abu da ya sani zai amfane ka a wannan crypto space, saboda abubuwan suna da yawa. Kuma sannan mutum ba zai ce zai koya maka duka, misali in ce maka ga wannan course ɗin ka kalle shi from A to Z ka zama profitable trader, ka zama like professional trader, ƙarya ne. Dole akwai stage ɗin da ya kamata a ce mutum ya yi following, wanda like akwai experiences wanda in baka yi training da kanka ba za ka taɓa samu ba. So mu insha Allah a cikin wannan course ɗin za mu koya muku duk wani beginner guide da ya kamata a ce ka yi understanding from scratch har zuwa insha Allah har zuwa medium trade, ta yanda kai da kanka za ka iya analysis ka shiga trade ba tare da ɓata lokaci ba. So sannan akwai wa'inda da dama wannan course ɗin free muka ba su, akwai wanda kuma sun biya kuɗin da bai kai darajar kuɗin course ɗin nan ba, akwai wanda su sun biya ne ma sun ce like za su yi ciko amma bai kai darajar wannan course ɗin ba. Kuma dukkanku muna muku maraba da zuwa wannan course ɗin. So a cikin wannan course ɗin za mu fara yin lectures ne, like za mu yi upload ɗin bidiyoyi. So dukkanku abin da nake so in ba ku shawara shine a nan wajen, duk wani bidiyo da kaga mun yi uploading ba wai abu bane da ake yi so kai sauri, no, ka tsaya ka kalle shi, ka tsaya ka kalle shi kai understanding. In kana da tambaya ka zo DM ɗina ka mun tambaya, ni kuma insha Allah zan baka amsa. So insha Allah on our next video za mu muku bayani akan menene cryptocurrency. As I said earlier, ina muku maraba da zuwa wannan course ɗin namu mai albarka. Kuma insha Allah within ɗan ƙanƙanin lokaci dukkanku, duk mai kallon wannan bidiyon nawa ko duk mai jin wannan bidiyon nawa, a tabbatar da daga baya sai ya zo ya mun godiya, saboda wannan abun da na ba ku, wannan course da na sayar muku da shi ya fi darajar abin da ka bada. Amma an baka kai free ne, kaga kai baka da bakin magana. So as usual dai kar ku manta ku mai da hankali, sai mu haɗu a next lecture.